Barka dai. Samun lafiya. Lafiya kalau ga lafiya. Lafiya kalau. Aiki. Alhamdulillah ga lafiya. Allah sarki rayuwa. Yanzu da ana ta karatu kenan. Wallahi ga lafiya. Da Allah ya taimaka. Amin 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 amin. Abinda mutumin ka yake ba na jin bangi. Ka ga yanzu karfe nawa? Karfe 2:30. Yaran nan karfe 1 ake taso. Kaga har yanzu bai kawo musu ba. Ban san me dalilin zaman sa. Gaskiya bai kyau ba. To sai dai in aikin ke tafiya. Kawai aikin ke tafiya. Aiki. Makarantar da ba a lafi In saya masa mahin din dan kai yara makaranta ya je nema abincinsa kai ya kawo komai kuma ya rinka tafiya aiki. Gaskiya za a yi gaskiya karɓa masu yin ba zai yi ba. Ba fa zai yi ba. Yau ga sunan ma. Bangis. A ina kuka tsaya he yanzu kai zo? Wallahi gosulo. Gosulo. Wallahi ya labai motar mai ce ta faɗi. Kai baban gida tsaya. Wannan ya kike irin wannan ka duba ga yaran nan da suka jigata. Karfe ɗaya ake tashin su ka tafi kai ta aikin ka a gari a daidaita sauran na siya ma idan ka kai musu makaranta ka je ka nemi abincin ka. Ran kai dare to shi da Allah ya sa ya zo ba shi. Kana gode. Na gode. Kana ji? Kana ji baban gida? Idan kana so mu shirya da yaran nan rinka zuwa tun karfe 12 kana zama a makaranta. Karfe 1 ana tashi ka dauko ba matsala. Mu ba haka aka yi mana ba haka muke ba kuma. Wannan wata irin rayuwa kake yi? Ka ji dai abin da na gaya ma. Kai ba ka gaya mu? Ba sai ka ce mu ba zaman banza kuɗe ba. Haka bane nake ta masifa. A ɗauko ya gida da gida. A samin ɗin za a bar shi a waje ne. Ta yi mu ji a ɗauko ya sa gida.